ban ba ta wannan jikon ina zuwa sanin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matattawa Na san da haka. ba na so a zubar da cikin nan kuma kai ya zo duniya dole ɗan ya koma inda ya fito. A pregnant woman is always looking for someone to take her out of the trouble. Ta mutu mana ka je can ka nemi waɗanda za su yi ma ni babu ruwana. Ya kamata ka je gurin yaron nan ka taimaka masa domin yana buƙatar taimakonka. You will still imagine while the head of the village tried to make trouble among the people. Kai da ka ci buzu kai za ka yi aman gashi ran da ka tashi biya kai za ka biya kuma ni na haife ta wallahi duk jaraba ku sai kun banni da ya. Waye ga maka san ka nake? Ba sona yake ba kuma Jamila. Ni ba son ka nake ba kawai kaunar ka nake. 𝘠𝘓𝘬𝘪, an Al-Amin film production, brought you the true life story, a web series content of love, emotion, and action. 𝘠𝘓𝘬𝘪. Oh my God! There's no one to help and no one to protect the people against the terrorists. So now the village is on fire. Ƙauyen Kwankelan shine nan akwai mutane na biyu a nan akwai mutane na biyu last door budurwa ya gani budurwa ya ce yake so kuma budurwa zai aura dole. The last dawn is the first and the last #1 criminal in the village. Ka nemi shiga jikinsa ta hanyar wata sanayya ko wata mu'amala da za ta haɗa ka da shi domin cimma burin abin da nake so. Na yi son kashe ki? Ni ban taɓa tunanin da raƙumi aka yi miki suna ba sai yanzu. Amma an yanka din kenan ya 𝘠𝘓𝘬𝘪. All the best artists of your choice are in the movie. 𝘤𝘢𝘥𝘢𝘥𝘢, 𝘤𝘪𝘬𝘪𝘺, Nakalala, Baba Labaran, Hajja Mama Hassan, Zakiya Abdurrahman, and introducing Aisha Serious and many more. All in 𝘠𝘢𝘥𝘢𝘥𝘢. Story and screenplay by the young and smart writer Aminu Sharif Abdullah. Co-producer 𝘤𝘍𝑒𝘢𝘥𝘢𝘪 Suleiman. Continuity Zakiya Abdurrahman. Executive producer Abba Musa Zaitawa. Produced by the smart artist Adeli Milnai. Directed by the professional and the young artist, one star among the others, Aminu 𝘠𝘢𝘥𝘢𝘥𝘢. It will be available every Wednesday on our YouTube channel. Keep watching.